Assalamu alaikum, ku biyo ni in nuna muku yanda ake yi Janani amber kenan. That's wax scent or wax start. Da farko a wannan video na yi amfani da soy wax natural wax ne, sai ga oils da na yi amfani da su, that's fragrance oil, lavender da sandalwood. Zaki yake amfani da kowane oils da kike da shi, fragrance oils, akwai su vanilla, akwai su strawberry, orange, amma ni na amfani da vanilla and lavender and sandalwood. So na amfani da double boiler method na melting soy wax na yanda kuka gani, yanda ni ba san me ake cewa double boiler method da Hausa dai, amma kuma ba a adding oil, sai a melted soy wax nike yana 180 Fahrenheit. Zaki amfani da thermometer ne dan ki gwada temperature soy wax nike. Zaki yake amfani da soy wax, zaki amfani da paraffin wax, amma na fi son soy wax because in anzo an yi amfani da shi a jiki, it melts perfectly, zai narke ne a jiki kamar vaseline. To amma paraffin wax ban cika son yanda paraffin wax, the texture din paraffin wax da soy wax dai daban ne. So kuma soy wax kun san daga plants ne, natural ne, amma paraffin wax ban san daga ina da yau gaskiya, but soy wax is the best, shi ne ya fi kyau. So anan na aje thermometer na ne, ina jiran ya kai 180 Fahrenheit, gashi na ya kai 180 Fahrenheit, sai na saukar, sai na kawo oils na. Da wuri zaki kawo oils na, ki zo ki haɗa, ki oil blending, zaki oils na. Ana so dai mutum ya iya blending oils, in baka iya blending oils ba, zaki ki zo ki blending oils da ba shi ba ne, ko kuma ɗaya zai zo ya fi ɗaya kuma ya baki wani scent da ba baraki so ba. So ki mastering oil blending, ki san scent in the in kin hada su za su yi kanshi da su zaki amfani. Sai na ga thermometer na, ni ban ma san me yasa ina ta gwadawa, because I just wanted to be accurate dai, shi yasa nake ta gwada. But wasu ma ba su amfani da thermometer suna gwada. In the soy wax din ki yayi melting completely, kin tabbata yayi melting, kuma kin sa finger naki, kin ji zafin bai da zafi sosai, so zaki ki sa. Wasu kuma ba su sa ko finger, in dai yayi melting completely zubawa abin su suke. To wannan sandalwood oil ne, sai wannan lavender oil, wannan kuma orange oil ne. So ban yi amfani da orange din a farko, na so yin amfani da tree oil, sai na ga lavender and sandalwood oil ya fi ba da wani kanshi mai ma'ana, mai daɗi, mai sanyi, mai annashuwa. So sai na yi amfani da su biyu, kusan sandalwood has calming effect, sai kuma lavender too has same effect, so kun gani su ne best. Sai da na gama na yi mixing sosai, yanda oils na zai yi mixing da soy wax, sai na kawo wannan mold, sai na kawo mold. Zaki yake amfani da kowane irin mold, akwai silicone mold, akwai mold kala-kala. Kun dai san me ake cewa air wick dai, to shi ne wannan, shi ne wanda mold din da na amfani da shi, irin small size mold ne da zaki yake jefa each wax scent a drawer, a locker, sakanin kaya dai, so just kaya su yi kanshi. Kuma za ku yi ku melting wannan wax start din, ku hada da vaseline naku, ku amfani da shi. Is natural fragrance oil din ma ba me chemical ba, wax din kuma soy wax ne, kun gani plant based ingredients ne haka amfani da shi. So sai na zuba dai a cikin mold na, wannan silicone mold din na samu ne a AliExpress, na siye su, I cannot remember nawa na siya, amma dai suna da dan arha gaskiya. Dukkan molds din da na yi amfani da su ma a wannan video din a AliExpress na siya, thermometer ma a AliExpress na siya, kawai dai soy wax din ne wata wanda ta koya min ne na siya a wajen ta, tana abba ya abba take, har daga abba har Maiduguri aka tura min kaya na, amma an sha wahala kafin kayan nan suka iso. Yes, so ga soy wax na mu, ya sorry, ga wax scent na mu mun gama. Kun ga yanda yayi very beautiful, yayi kyau sai kanshi, kun ga yanda nake ta like
hannun ka in ka shafa wax scent in nan gaba daya jikin ka zai kan shi zaka iya kai gusura ka shafa kamar vaseline zaka iya ka aje haka a drawer a locker a sakanin kaya kamar wardrobe fragrance gaskiya wannan wax scent ya hadu ko kun ga yanda yara na ma su ma suna ta cewa wannan wax scent din ya hadu sanda suka dauka wax scent din nan dukkan su suna ta wasa da shi nace a wannan ba chingon ba fa kar ku je ku cinye ba chingon ba suka zo suka tambaye ni nawa ne nace musu kar su damu ba sada san sai da musu 500 to wannan tana ta dariya wai gaskiya 500 yayi mata sada ba za ta iya ta sai 500 ba sai dai 300 nace to ba damuwa ki kawo 300 zan sai da miki so I hope kun ji dadi wannan video kar ku manta ku danna subscribe ku like ku sharing ku comment san gan ku a next episode na kuma zan ci gaba da kawo muku videos na kayan kanshi ma